بسم الله الرحمن الرحيم فدبر منا wannan makon zata yi magana ne akan matsayin girmamawa godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim ma'ana lallai kai din nan mai riko ne da kyawawan sifofi da kyawawan ayyuka da Allah ya halicce ka akai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida kuma cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai riko da kyawawan ɗabi'u masu daraja da girma muhimmin ginshiki ne cikin ginshikan gina ƙasashe da ci gaba ba zai taɓa yiwuwa a gina ci gaba mai ɗaurewa ta kuma tabbata ta kuma tserewa sa'o'i ba ba tare da an gina su akan kyawawan ɗabi'u da nagartattun tadoji ba Allah maɗaukakin sarki yana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah ma'ana ya ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kune mafifitan al'ummomi da Allah madaukakin sarki ya halitta domin amfanar mutane matukar dai kun kasance kuna yin umurni da aikata alkhairi da da'a kuna kuma hana aikata sabo kana kuma kuna da ingantaccen imani na gaskiya tabbas duk wani hadin kai da ƙara samun ƙarfi za su samu tsakanin al'umma suna zuwa ne ta hanyar mutunta kyawawan ɗabi'u da aiwatar da su a aikace alkhairin Allah ya kai zuwa ga wanda yake cewa al'ummomi ba wasu abu bane da suka wuce tarin kyawawan ɗabi'u da zaran an rasa kyawawan ɗabi'u to su ma an rasa su kenan babu shakka ɗabi'ar girmamawa tana cikin waɗannan muhimman kyawawan ɗabi'u na mutuntaka masu daraja wanda addinin musulunci ya yi kira zuwa gare su ɗabi'a ce da kowane mutum yake fatan ya zama yana da dangantaka da ita kuma a rinka siffanta shi da ita a kowane lokaci lallai addininmu mai daraja ya yi kira zuwa ga siffantu da ɗabi'a wannan ɗabi'a ta dukkan fuskokinta kamar su irin girmama kai ta yanda mutum zai kiyaye mutuncin kansa ya kuma katange kansa daga aikata duk wani abu da zai kai zuwa ga zargi gami da aibatawa dole ne ya nisanci wuraren da suke da shubuha ko yiwuwar a tuhume shi da wani abu mara kyau annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda ya ji tsoron aukawa shubuhohi to kuwa babu shakka ya tsayartar da addininsa da mutuncinsa haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa san bai kamata mumini ya kaskantar da kansa ba alƙali Jarjani yana cewa har yanzu fa ina nan ina killace mutuncina a gefe ɗaya daga barin duk wani abu da yake kawo kaskanci na zaɓi in riba cikiyayewa sukan ce mini za a iya samun ruwa a nan ni kuma nakan ce musu na'am ni ma na san da haka amma dai ƴantacciyar zuciyata ta zaɓi ta jure da ƙishirwa ba kowane walƙiya ce idan ta walƙa take iya jan hankalina ba kuma kowane wanda yake rayuwa a bayan ƙasa ne na yarda ya zama mai taimakona ba wani mawaƙin yana cewa zan iya cin ƙurar ƙasa akan a ganni ina tozartar da kaina wajen roƙon wasu mutane antar al'abasi yana cewa nakan ga ganima a gabana ta yanda zan iya na kwashe ta yanda nake so amma kunya da mutunci na sai su hana ni haka ma girmama wanda muke da sabani da shi wurin addini ko kabila ko al'ada ta hanyar mutunta haƙoƙinsa na rayuwa da na ma'ana lallai wani na yana da haƙƙin girmama jikinsa da dukiyarsa da duk wasu abubuwa da yake mallaka a kaina dole ne in mutunta ƴancinsa da karamarsa da aƙidarsa shi addinin musulunci addini ne da yake girmama ɗan adam yake kuma mutunta shi yana kuma kira zuwa ga mutunta shi a kuma karrama shi Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa walaqad karramna bani adam ma'ana lallai tabbas mun karrama ɗan adam haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa la ikraha fid din ma'ana shi al'amarin addini babu batun tilastawa a cikin sa haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. معنى الله بايا هنا كجرما ما دسادة زمنتن كده كافران ده بس يأكيه كبا بكما سفتر ده كوده كجرا جان كبا للي الله ينا سما سكيو تتاوى ده كما ما سساد زمنتي wannan dabi'ar ta bayyana a fili lokacin da aka zo wucewa da wata gawa a gaban sa sallallahu alaihi wasallam sai annabi mai tsira da aminci ya miƙe saboda ita sai aka ce masa ya manzan Allah wannan gawar ba yahude ce fa sai sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ba rai bane haka ma girmama manya masu yawan shekaru da masu matsayi da mukami da ba su daraja da ta dace da su annabi mu sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda bai tausaya wa kananan cikinmu ba bai kuma girmama manyan cikinmu ba ba shi tare da mu haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku sanya mutane a matsayinsu lalle wannan dabi'a ta bayyana a fili a lokacin da annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bai wa sahabbai umurnin su miƙe wa sayyidina sa'd ibn mu'az Allah ya kare yarda da shi ya ce musu ku miƙe saboda girmama shugabanku sayyidina Abu Umar ibn al-Khattab Allah ya kare yarda da shi yakan ce Abu Bakar fa shugabanmu ne ya kuma yanta shugabanmu yana nufin Bilal ibn Bilal Allah ya kare yarda da shi lokacin da annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tambaye sahabbansa Allah ya kara musu yarda game da bishiyar da ta yi kama da musulmi wacce take fitar da amfani a kowane lokaci da iznin ubangijinta kuma ganyayyakinta ba sa faduwa sayyidina Abdullah ibn Abbas Allah ya kare yarda da su ya ji a zuciyarsa cewa dabino yake nufi kuma amsar tasa ita ce daidai sai dai saboda karancin shekarunsa ya ki yarda ya amsa wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gaban manyan sahabbai guda biyu Abu Bakar da Umar Allah ya kare yarda da su saboda kuma irin yanda yake girmama su da ma yanda yake girmama manyan sahabbai Allah ya kare yarda da su baki daya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da alayansa da sahabbansa baki daya lalle a cikin surorin girmamawa akwai girmama malami da mutunta shi da kaskantar masa da kai da bashi cikakkun haƙoƙinsa musamman maganin cewa addinin musulunci ya girmama matsayinsa inda Allah mai girma da buwaya ya gwama shedarsa da shedar mala'iku da na malamai Allah madaukakin sarki yana cewa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim ma'ana Allah madaukakin sarki ya shaida cewa lallai shine wanda ya kadaita da allantaka ya kuma bayyana haka ta hanyar abubuwan da ya hada a cikin halittu masu dauke da dalilai game da ayoyin da masu hankali ba sa iya musanta su cewa shi kadai yake ba shi da abokin tarayya tsayayye ne shi akan al'amuran halittunsa cikin adalci mala'ikunsa tsarkaka ma sun tabbatar da haka haka ma malamai sun san haka sun kuma yi yaqini da shi cewa Allah madaukakin sarki ne ya kadaita allantakan da babu wani da zai iya galaba a kansa cikin al'amuran sa baki daya hikimar sa kuma ta game komai haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat ma'ana Allah yana daukaka darajar mu'minai masu tsarkake shi a wurin bauta da waɗanda aka ba su ilimi duka yana daukaka darajar su annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lallai abubuwan da suke sama da abubuwan da suke ƙasa da kifayen da suke cikin ruwa suna nema wa malami gafarar Allah fifikon malami akan mai bauta kaman fifikon wata ne dan daren 14 akan sauran taurari lallai malamai magada annabawa ne wani mawaki yana cewa ku miƙe wa malami ku bashi cikakkiyar girmar da ta dace da shi domin malami gafi yake da ya zama manzo shin ka taba kai ka san wanda yafi daraja da girma sama da wanda yake gina zukata da hankula da samar da su lallai muna matukar bukatar ya da kyawa wanda bi'u masu daraja a cikin al'ummar mu mu mayar da su su zama mana tada da manya da yara da mara da mata da maza za su rayu a kansu da su ne al'umma za ta rayu da kuma ta samu matsayi na daukaka
hakan ne kuma zai gadar mata da hadin kai da ci gaba da samun cikakkiyar tsaro da kwanciyar hankali. Ya Allah Ubangiji, ka shiryatar da mu zuwa ga kyawawan dabi'u, ka kiyaye mana kasar mu da sauran kasashe, ka ƙara tsira da aminci da albarka da ɗaukaka ga shugaban mu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suke bin sa da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.